lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Kai daga wani tuturi zuwa halalar karshe wani sirri ne sai an daure an nace wani kulli ne ba kwance ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Sama ta duko ga ƙasa na kallon sama kausi ne barhaman dai ko na furta ko da ban furta ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. In ne azumi ne sallah nan ma duka girman gausi ne linzami ya tsinke kowa ya tsaya izini bai samu ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. In yo zance na ruhi ga wani ya ce shi bai gane ba sai dai hakuri an maka nisa kai bacci baka farka ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. In yo dace mun katari da uban halara babban oga gausul asali kai ne ke man ko dama ban furta ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Komai na gani a kai na gano shakikar zati na ja ya faɗo ya ɗauka barhama ba wasa ne ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Allah sarki mai zagin mu ashe wahala bata kare ba mun rasa kanmu mun kare a cikin gausi basu gane ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Mun yi murna mun yi rawa izinin gausi bai yanke ba kayi wa damo kai wa gada ba farkon al'amari ne ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Kai in na yi jikum na yi shiru to tabbas zan tuna gausi ne dama da hauni ji da gani wanne ba ikon gausi ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Wayo wayo ashe ma'anar kalmar basu gane ba an ce ga aljanna wasu sun fi jahannama su basu gane ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Hanta da dini sun zama ɗai komai barhama bai ɓoye ba afuwan shehu ne ta salimi ni ban yo jayayya ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Hanya ɗauɗar da ka bar gausi ka zama shashasha inda na ganka na rantse gausi ba zan maka shirka ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Komai ka gani tabbas na nuni da buwayar Allah ne sa ka zance boyewa ba a san wane ne gausi ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Kai ka zo Islam kai nuni jama'a da yawa ba su gane ba iman ihsan gausi ne majubi bai san Allah ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Abuwan malam istighfari goge aibi ne ka bu barhama ka daina ganin aibin wani ba daidai ne ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Aikin gangan bai yi kama da abin da ya zo daga Allah ba a yi soyayya ce manufar gausi ba nuna kiyayya ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Ban furta ba sannan ban ci abin da ake lissafi ba komai ta gani gausi ne da farilla ban bar sunna ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Wani ya leko ga wani ya koma duka gausi ne mai jayayya da kai abada ba za ya ci riba ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Daga himmar nan ta madiyar wani ke tafiya ba na waike shehu Husaini har abada kai na rike ba za na saki ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Wayo shehu zaukin soyayyar kai na da ba na kafura daɗi Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Hasan halala a kowa ina barhama kai ne tun kaho na wayo shehu wayo Allah na barhama waye. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Taron yamma kar na tsaya tafiyar gausin bata kare ba domin malam ta su dukkan abin da kace gausi bai koyan ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. In ka ki batun gausi tabbas ɗanka ba ya ke ma jayayya ba ka bar Allah ka rike shaitan ba karamin hadari ne ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba. Akula zagin gausi babban hadari ne da masoyansa don mai yin haka karshe ne ba zai kyau ba. Lissafi ya canza barhama gikar duba gane ba.